aici dole na mam zo na mu ci guje a cikin green zo na ba kudi akwai misila. Assalamu alaikum. Hami alaikum assalam. Assalamu alaikum an gwai. Muna nan ya dako. Lafiya lo. Ya guri ya ce. Aiki alhamdulillah. Medala. Ya gari. Kwana biyu ta alkhairi ga na bace. Allah ka bai shi. Na bace. Biga kaza. Dan da Alhaji Malik. Madala. Na dai wani bani kina shanka in ba ma jeda. Allah shi. Kaza akwai ziza gare. Wannan ba. Ya hana mu. Da bari ban da kuɗi. Allah shi ce. Bari ban da kuɗi. Ya baka. Ko bai baka ba. Ya bani ba, ya hana mu. Allah shi ce. Ya hana mu. A shi ka da talata ko misila. Akwai rikici. Kuma na tabbatar da yanzu ma ko cin yiwa. Akwai yunwa ina tare da mu mana. Allah shi ce. Wala rana. Wannan guji a ta tana tunu. Allah shi ce. Rana ran da kakana. Ta tuna na ma bakwai. baya. Ta tuna ma baya. Shekara ta 100. Allah shi ce. Da 800. Midala. Da 81. Medala. Muka je gona din da kakana. Allah shi ce. Muka isgo guji ta haitu. Ba ruwa. Belai. Da mun ka je Bahar Maliya. Hey! Da mun ka je Bahar Maliya ƙasa. Kaja kaka. Ƙasa din da kakana. Allah shi ce. Muka go ruwa. Muka daga gona muka yi. Muka yi hamutu ma. Allah shi ce. A kawar gushi ta kyawu wallahi ta kyawu. Medala. Ta kyawu. Wannan fira da kayi mini na tuna da wani lokaci. Ka san lokaci gwari. Na jinka. Ana noman doya sosai. Wallahi na gani. Kamin babanmu ya dawo cikin wannan kasa. Can mun ci muna aikin doya. Ya kwari. Gwari. Allah sarki, Allah sarki. Kakana na bukwai takwas. In ka hada shi sun kama nawa. Sun kama wannan lissafi zai kai. Allah shi ce. Bai karatu ba. Bai karatu ba. Sun kama na 47. Ya 47. Kakana na 47. A ba bane gaskiya ba bane. Da ya so muka ji guna. Ha na shi ma kakana. Ya kamata a ce bana ba mu suka doya ba mun shuka gujiya. Idan kun san daɗin ta. Allah na ci mishi bisan Hausa kucin gujiya ba. Gaskiya kwacin gujiya, gujiya akwai albarka. Madalla. Amma albarka. Ya muka shuka gujiya. Aka shuka ta yi cin. Su sifa. Allah sarki, Allah sarki. Allah sarki. Ina giya ma. Sarki maka ya zo. Saudiya. Ya zo ya ce min sai da mishi gujiya mun ci ba mu sai da shi ba. Sai da aka hada ya ci. Ya ci na kasa da kasa. A kan gujiya. Sai da aka yi shekara 5 na ya ci. La ilaha illallah. Da man ƙarya kai. Allah wannan ba Wala ƙarya. Gaciya na giya. Man ka ƙarya ta kai. Wannan gaciya na giya ma. Gujiya. Allah ko shekara 5 na yi fada. Wala ƙarya ne. Wala ƙarya ne. Wannan gaciya ne. Ƙarya ta wallahi. Midala. Ba bai raba. Yake makareci.